Dr. Muhammad Bara'u Tanimu an haife shi a tsohuwar kasuwa, unguwar da ke makwabtaka da Rafin Daɗi da kuma makabartar Ɗanmarna a cikin garin Katsina. An haife sa a ranar 4 ga watan biyu na shekarar 1963. Ya samu shaidar karatun firamare a shekarar 1976 a makarantar firamare ta Rafin Daɗi. Sannan kuma ya samu shaidar kammala karatun sakandare a shekarar 1981 a makarantar sakandare da ke Funtuwa. Daga nan ne ya wuce kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina, inda ya samu shaidar kammala karatunsa na diploma fannin ƙididdiga da ɓangaren gine-gine a shekarar 1984. Ya kuma samu shaidar kammala karatun babbar diploma a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Kaduna a shekarar 1989. Dr. Muhammad Bara'u Tanimu ya kuma samu shaidar kammala kwasa-kwasai da dama daga cikin Najeriya da wajenta, duk a fannin ƙididdiga na ɓangaren gine-gine. Ya yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina na wasu shekaru, inda daga bisani kuma ya kuma ɓangaren kamfani har tsawon wasu shekarun. Sannan kuma ya buɗe kamfaninsa na ƙashin kansa, a inda yake ayyuka daban-daban tun daga ƙananan hukumomi da matakin jihohi da tarayya da kuma na ƙasashen waje. Bayan wani lokaci, Dr. Muhammad Bara'u Tanimu sai ya kafa wata gidauniya mai suna Island Survive Foundation domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da 'yan gudun hijira da kuma gajiyayyu, musamman a lokacin annobar nan ta corona. Dr. Muhammad Bara'u Tanimu ya yi amfani da wannan gidauniya wajen taimakon mutane a dukkanin ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina, domin ganin cewa mafi yawan mutane sun amfana da shirinsa na tallafawa al'umma. Dr. Muhammad Bara'u Tanimu bayan ya kaɗa da dukkanin ƙananan hukumomin da ke jihar Katsina da irin wannan ayyuka na alheri, sai kuma ya buɗe wani katafaren ofishi domin tuntuɓa na gidauniyar, wanda ake ci gaba da karɓar roƙe-roƙe da kuma ƙorafe-ƙorafen al'umma. A cikin irin wannan ayyuka na jin ƙan al'umma ne da yake gudanarwa, ƙungiyoyi da dama suka ga cancantar su karrama shi, kama daga ƙungiyoyin ɗalibai da malamai da makarantu na ciki da wajen Najeriya, da ma ƙungiyoyin ƙwadago, domin hakan ya ƙarfafa mashi gwiwa wajen ci gaba da ayyukan taimakon al'umma. A inda ya zuwa yanzu Dr. Muhammad Bara'u Tanimu na da lambobin yabo bila adadin daga irin waɗannan ƙungiyoyi. A cikin irin wannan yanayi ne shi ma mai martaba sarkin Katsina, Dr. Abdulmumin Kabir Usman, ya yaba da ƙoƙarin da Dr. Muhammad Bara'u Tanimu yake yi, inda ya karrama shi da sarautar walin kudin Katsina na ɗaya, a inda masarautar ta shirya gagarumin taro tun daga ciki da wajen Katsina domin taya shi murnar samun wannan sarauta. Daga nan ne kuma wasu manyan mutane suka ɗauke shi a jihar Katsina domin ganin ya jagoranci tafiyar su domin haɗa kai da wata hukuma ta Peace Corps of Nigeria domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da lumana game da ci gaban jihar nan ta kowace fuska. Irin wannan karamci da yabo da ake ma Dr. Muhammad Bara'u Tanimu ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai ga mabukata da gajiyayyu, game da tallafawa mata da matasa domin ganin sun dogara da kansu, kama daga samar musu da ayyukan yi da kuma ba da tallafin karatu da sana'o'i da kuma samar da magunguna ga masu lalurori daban-daban a faɗin jihar nan. Ana cikin ganiyar hakan ne wasu ƙungiyoyin fararen hula suka ga cewa ya dace su yi kira ga Dr. Muhammad Bara'u Tanimu da ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina domin ya samu damar ci gaba da tallafa al'umma kai tsaye. Wannan ya sa Dr. Muhammad Bara'u Tanimu ya yanki tikitin tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar Accord a zaben da za a gudanar a wannan shekara ta 2023, inda ya kaddamar da kwamitin yakin neman zabensa. Kama ya zuwa yanzu, kwamitin yakin neman zaben ya ziyarci ƙananan hukumomi 27 cikin nasara da karamci, sannan kuma a halin yanzu ana nan ana ci gaba da kai ziyara a sauran ƙananan hukumomi. Muna fatan Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, ya kuma ba mu nasara, ya kuma ƙara mana lafiya da zaman lafiya.